tuba ko an sa ai ma kwalkwaban ka zamar kwalba dai ba kanka cikin mangyada ba mai sanyi ba za kai bayani sai in jikin ka bai sami ba. Na ce mata wannan uban ciki tulaki kamar kabilun nan masu sai da garin kwaki da a yankari ne ta yi kyau da matar gwanki amma ban ce mata kugunta mai zubin kura. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli matar sarki. Lalle ko yaro yau za ka kai abun da ka ɗauko kudan da sai marke da ɓangaren katako tunda ni za ka yi wasanni da dusar koko da yau da gobe da jibi ba za ka ban a gida ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki. Ko gasa akwai ba bayanin wuni da kai tun baya ka sani a fushi bayi manta zanen kwarya yanzu zane jikon da za ta zamge magarya in ya gale da ko da biredi bai daɗi ba. Batun jikon nan da kai wa bishiya ta yi bawo na ga kazar da ka samu goruba ta dawo za na fara gyaɗan nan saboda tsadar bawo in kunce kulli ba shawara nake nema ba. Dakata da batun nan da Allah can zo hira ni shugaba ne ai ba fada nake nema ba. Iyaliya kai ne ka kalli madar sarki lalala ba ne na kalli madar sarki. Ban fahimci ba wai me ake nufi ne sarki yaya sai yi bayani kana taba mai birki tuntunin da amana da dai ina ta mafarkin akwai abin da yake kai ya zo da ban gano ba. Iyaliya kai ne ka kalli madar sarki lalala ba ne na kalli madar sarki. A'a wato bayanin da yake nufi akwai wuta rana ne da wan mai da waziri za mu taron suna sai kwatsam na ga kaza baka tana kallo na dai shiru na yi zugun na waiwaya bayana da san magauta kuma sun dade suna nema na to a sa'in kuma goruba tana hannu sai na jefi kazar ba wai yana nufin komai ba. Iyaliya kai ne ka kalli madar sarki lalala ba ne na kalli madar. Jama'a na tsayar da batun nan ku daina zargin dana yana da tarbiyya kar a dagula mai suna zo ta honan dan baba marmako ta waje na ku jala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki ku jala yaro ba shi ya kalli matata ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki lalala ba ne na kalli